Salamu alaikum, sunana Ali Nuhu. ‘Ya'yanmu su ne babban abin alfaharinmu. Kula da lafiyarsu haƙƙi ne a kanmu a matsayinmu na iyaye. Wannan shine dalilin da yasa nake so in yi muku magana akan kare ‘ya'yanmu daga cutar mashaƙo wato diphtheria. Wannan cutar ta mashaƙo cuta ce wacce take iya shafar numfashi ko kuma haƙarƙari. Cutar nan ana samunta ne ta hanyar mu'amala da atishawa ko kuma majina, ko kuma inda wannan atishawar ko kuma majina suka sauka a kai. Amma akwai hanyoyin kare hakan. Hanyar kuma ita ce hanyar yin rigakafi. Ku tabbatar da cewa 'ya'yanku da suke sati 6 zuwa shekara 14 an musu allurar rigakafin mashaƙo. Wannan allurar ta rigakafi ba ta da illa, sannan kuma tana aiki yadda ya kamata. Ku tabbatar da cewa ku da 'ya'yanku kuna yin tsafta ta hanyar da ya kamata. Misali, wanke hannayensu akai-akai da soso da sabulu, sannan rufe hanci yayin yin tari ko kuma atishawa. Baya ga haka, idan za ku yi mu'amala da mutumin da yake ɗauke da cutar nan ta mashaƙo, ku tabbatar da cewa kun ba da tazara. Idan ka lura cewa kai ko kuma wani wanda yake kusa da kai yana ɗauke da cutar nan ta mashaƙo, maza a kira ma'aikatan lafiya ko kuma a je asibiti mafi kusanci domin neman kariya daga wannan cutar ko kuma warakar cutar nan. Mu kare 'ya'yanmu don su kasance cikin ƙoshin lafiya da walwala. Idan muka haɗa kai, za mu kawo sauyi. Mu kasance cikin neman labaran matakan kare kai don mu zauna cikin ƙoshin lafiya. Ta haka kaɗai za mu iya kawar da cutar mashaƙo. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya neman ma'aikatar NPHCDA a layin wayarsu na kyauta 722 tare da ma'aikatar NCDC a layin wayarsu na kyauta 6232. Wannan sakon ta zo muku ne a madadin ofishin NPHCDA da NCDC da goyon bayan UNICEF.